واجعلني مع القوم الظالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار والعياذ بالله من النار. معاشر الإخوة الكرام أهل السنة والجماعة، أحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله مباركة طيبة، تحية أهل الجنة ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دقي غوديا يتبتغ سركي الله وبنجي جن سروتا غاقر مثالي سركن قومي دقوة عكدا سيرا لأمي الله يتبتغ سيرا منذ سيرا مزرع مع النبي مع النبي محمد صلى الله عليه وسلم باوا الله ني مزو الله ني يزور ساقو الله دوكا أبين زي كيمو الجنة وانا مزو سيري مونا منا حكا دوكا أبين زي نستد مغبري الجنة سيري مونا ساوا يوري موني سنتا غبري وإنا أبا بيبا كدا منا قولي ما الله مري كسركي واندي كدر سادوا ما عوانا بجري مي البركة أجكم مسلا چمو مي البركة جامع التقوى كركشم مكرنتم ندار الحديث inda muke haduwa kowane sati ranar Laraba garin Alhamis. Muna karatu a cikin littafi mai suna aqidatuna aqidatu ahli sunnati wal jamaa. Malai yana muna bayani menene aqidatu ahli sunnati wal jamaa, wani hujjoji muke sai kai muke kira kanmu ahli sunna, sannan menene dalilanmu da muke sai a kai ya dace da alqur'ani, sannan daga ingantattun sunnoni na annabi Muhammad صلى الله عليه وسلم وانك تبت دا عقيدة أهل السنة والجماعة. تبايا الله كمين نبي بيا قريم با حرو يومنا تكيم وطا ربيع الآخر. ربيع الآخر ينا دا وانا 20 دا ترى يو ينا إيه زمو كرشرانا نوطا ربيع الآخر ko muna iya cika shi idan garin Allah ya waye 30 baki da bayan Allah yau Rabiul Awwal na da kwana 29 hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bari sa Makka zuwa Madina. Yau yana da shekara 1444 years ya dace da miladiya annabi Isa fadan yahudu da nasara. Yau muna cikin watan November na da kwana 23 miladiya annabi Isa yau yana da shekara 2022 muke tattaruwa wannan lokacin ba don komai ba, saboda mu karantar da mu abinda Allah ke so, sannan abinda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karantar baki da al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Indai haka ne wannan lokacin za ta zo ranar tashi alkiyama ta yi shaida. Idan an tabbatar da zamanin alheri a cikinta za ta yi shaida, idan an tabbatar da zamanin sharri a cikinta za ta yi shaida, za ta yi bayani ranar tashi alkiyama. To haka ne
muna son wannan lokacin ta kafa mana shedan kirki idan kiyo ma ya kai ta muyi wanga zama ba don kowa ba saboda Allah mu zauna saboda Allah tun farkon lokaci da ni mai magana yi magana saboda Allah da kai mai saurara kai ma ka zauna ka saurari saboda Allah wannan zai sa Allah ya saka mana shi a cikin mizani sa'annan mu samu ladan zama baki daya shi sabayin Allah al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana da kyau kowanne daga cikin mu ya sargake niyya ya zauna ba don kowa ba saboda Allah don Allah ya saka mana wannan aiki a cikin mizani muna roƙon Allah Allah karba mana baki daya Allah saka mana shi a cikin mizani al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wancan sati mun dogo karatu a cikin littafin nan na aqidatuna aqidatu ahli sunnati wal jamaa malai yana babi na karshe wanda malai mata suna da al-iman bil qadar mu ahli sunna menene matsayin mu game da batun kaddara ya imani mu da kaddara yake sannan menene kaddara a wurin mu ahli sunna wal jamaa to malai ya dogo karatu har inda muka tsaya wancan sati game da inda malam ke muna bayani an ce kaddara akwai wani zabi ko ko akwai ababe da Allah ya bar ma bawa wannan ababen nan zai zama zabi ne zuwa ga wannan bawa shine zai yi makansa wannan zabi to malam ya kawo mana hujjoji guda guda biyar wanda ke tabbatar da cewa bayan Allah ya tabbatar da kaddara baki daya akwai wasu ababe nan Allah ya bar ma bawa ya zama mai zabi shine zai yi makansa zabi idan ya zabi makansa alheri shi ya zaban makansa in ya zabi makansa sharri shine wanda yake ya zaban makansa wannan abu to malai ya muna karatu al hujjoji ko dalilai guda biyar dake nuna Allah ya bar muna wani ababe ta zama zabi a gare mu mu yi zabi abin da ka zabi shine abin da zaka tabbata kai isa bayan Allah malai bayani gurgudan hali ya kawo mana dalilai daga alqur'ani sannan daga ingantattun hadisai na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi muka tsaya kan wata gaba wancan sati ita ce idan mutum ya sabi Allah she ya zai ce sabo Allah da nayin nan nayi ne ba don komai ba saboda Allah ne ya kaddara min nayi wannan sabo to shi wannan sabo da kokon mutum ya fadi haka yana da dalili da ke tabbatar da wannan magana ko baya da dalili wannan shine karatu da muka sai akai wancan sati malin zai ajiye wanga magana akan skeli ya auna ta da ayoyin alqur'ani sannan da hadisan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ke muna bayani ayyukan da muke yi na mugu na laifuka shin wayannan ayyukan da an mutun yace Allah ne ya kaddara misali Allah kiyaye wani da yaje zina she yace makansa zinan nan da nayin nan Allah ne ya kaddara wanga zinan shin menene hujjar sa kai wani da yaje sata shaka ce mai malam me yasa kai sata sai yace wannan sata ai ni ban da iko yin sata Allah ne ya kaddara min sata menene hujjar asali yankuri kuka rage nan malam tajin to menene wannan menene hujjar me shi idan yayi magagano haka wannan shine karatun mu a yau an muka yi laifi sai kamar yanda wasu ke fadiwa Allah ya kaddara dukkan abin da mutum zai yi a cikin rayuwa to wannan kaddara da mutum ke yi na laifi shine yake kaddara makansa wannan abu ko Allah ne ya kaddara mai wannan abu wa khasatan wanda ke laifi sai zai ce ai laifin da nayin nan Allah ne ya kaddara wannan laifi menene hujjar sa haka wannan shine abin da zamu yi karatu a kansa a cikin wayan ga lokunta baki da shi zamana ya karanta mana abin da ke kai zamu dora baki da zamana ya shirya fadl wala wa anta la ta'si ala sunna wal jamaa yana daga cikin aqidan mu wa nara idan muka nura mala a cikin wanga karatu ya kamuna yana kamuna uslubun ajiye magana ayyan ajiye magana daban-daban guda guda uku
wani rana sai kaga malam yace wa nu'minu wani rana sai kaga malam yace wa nashhadu wani rana sai kaga malam yace wa nara kamar yanda nan malam yace wa nabu wa nara idan yace wa nara da wa nu'minu da wa nashhadu da wa nara a aqidatu mu'ali sunna wal jama'a tana bayani abu da yake nu'minu yana daga cikin imanin nashhadu yana daga cikin abin da muka sheda akai muka yi imani da shi aka nan nara yana daga cikin aqidatu mu'ali sunna wal jama'a to sai malai yace wa nara yana daga cikin aqidatu mu'ali sunna wal jama'a annahu lalle cewa la hujjata lil 'asi 'ala masiyati mai sabon Allah bai da hujja akan sabon da yake yi bi qadari llahi ta'ala kan cewa sabon da yayin nan Allah ne ya kaddara mai wannan sabon ke sa yana daga cikin aqidatu mu'ali sunna wal jama'a wanda yayi laifi bai da hujja zai ce kama laifin da nayi ga ai Allah ne ya kaddara ne wanga laifi kabe ne na ba ku labari wancan sati barawo da aka kama shi zamanin sayyidina Umar shi sayyidina Umar yace a yanka hannunsa sai yace ma sayyidina Umar kace ayyaka annuna alhalin Allah ne ya kaddara in sata shi sayyidina Umar yace mai Allah ne ya kaddara kai sata shine Allah kuma da ya kaddara yace mu yanka hannunka shi yasa mu ahlus sunna aqidan da muke kai ne sabon Allah bai da hujja zai ce kama ai sabon da nayin ga Allah ne ya kaddara nayi wannan sabon ai mun gane ko ba shi aqidan mu ahlus sunna ce ce wa rabu kamar mun ce mai malam mene me yasa ka fari haka me yasa ka ce mai sabon Allah idan yayi sabon Allah bai da an yayi ce ai sabon da yin na Allah ne ya kaddara sai malam yace li anna al asiya lalle mai sabon Allah yuqdimu ala al masiyati yana zuwa ga sabon yace yayi sabo yace yayi laifin ba don komai ba bi ikhtiyarihi bisa ga zabinsa shi ya zabi makansa yace yayi laifi ai mun gane ko shi yasa kar ka zo kai ma Allah karya ka ce a ai satan da nayi ga Allah ya kaddara ko ka ce a ai zinan da naje nayi ga Allah ya kaddara ko ai shagiya da nayi ga Allah ya kaddara a dukkan wanda ya je fada kan sabo duka yayi sabo ne bisa ga zabe shi shi ya zabe makansa yace ban yi sabo wanda ya shagiya shi ya zabe makansa bai je shagiya wanda ya sata shi ya zabe makansa bai je sata wanda ya zina shi ya zaban makansa bari ya tayi wani yayi zina ce sa baya da hujja zai ce kama a abinda na aikata na Allah ne ya kaddara inda Allah bai kaddara bai nayi bane da bai a wannan ba hujja bane ce sa mare ce li anna al asiya domin mai sabo yuqdimu ala al masiyati yana zuwa ga sabo ko yana kai zuwa ga saba ma Allah ko yana fadawa cikin sabo ne bi ikhtiyarihi bisa ga zaben shi shi ya zaban makan sai sabi Allah sai dai sabi Allah an gane ko ce ce wana gabani yace sabo gabani yace sabo min gairi an ya'lama bai sani ba ga wanne je sabo bai taba sani gabani yayi sabo annallaha lalle Allah ta'ala madaukakin sarki kaddaraha alai Allah ne wanda yake kaddara masa dai wannan sabo misali da shi yayi sata gabani yayi sata she yasa maka sa kama ai satan da dani yin gama Allah ne ya kaddara na ta yi sata ko ba gabani barawo cikin dare in dare yayin da shi sata ya gyara takamin shi ko ya gyara bindigan shi ya sa bulletin shi ya shirya bulletin shi a cikin zuciyarsa ce wala ba shi sata yayin shiri ya tabbatar shirin da yayin nan in ya fita ya je yayin sata ba ya kama shi ko ba gabani to yanzu da zai ta da ita so zai fita ta yi sata she muka zauna da shi muka ce malam zauna ina da ka yace za ni sata da ka sata eh lafiya a Allah ya kaddara min ne na ta yi sata wannan magana ne wannan ba magana bane lokacin da shi ya sata nan
يا سو الله يا نونا منا القرآن السارق والسارقة فاقطعوا أيديهما براو نمجي دا براو نيامتي الله يتي إدوه كاما سكي وراب ويانك حنوس يا سو أهارم تاكو يا سو أهانا غا هاني غا هورو أهاناش كريي أعجي مي زابي wannan hani ne bari she ce a'a nayi yazo yin da yace yin nan zabe shi ne ko zai daka mu Allah ya ce Allah ne kaddara mu zabe shi an gane ko she sa mu aqidan mu ahli sunna wal jamaa wanda ya je fada cikin sabo she sabo shi ya zabe maka sai sabon domin bai da hujja ya je ya ce kama yayi sabo ne me yasa saboda Allah ne kaddara mu a wannan ba hujja bane ke sama da yace gabani menene dalilin gabani yace yayi laifin gabani yace yayi laifin bai yace muna Allah ne kaddara mai yace yayi laifin a an gane ko iya fadi wannan yayi mummunan zato zuwa ga Allah madauki sarki ke sa malumin aqida ko malumin usuluddin suna cewa al ihtijaj bil qadri inda al ma'ibi la yajuz lil khabar kafa hujja kafa hujja wurin aibi kafa hujja na kaddara wurin abin da yake ta zama haramu abin da yake ta zama aibi ne la yajuzu lil khabar bai dace a bada labari sa ba kar barawo ya tashi ce za shi yi sata ce ce a kun ga sana'an satan ga Allah ya kaddara ne zan zama barawo ce sa nake sata a kai ka zaban maka ka je kai sata an mu gane ko shi yasa in ya je yayi sata yana da laifin yayi sata an mugane ko sanon da kuma malam malai ce muna iz abin da ke nan ne shine la ya'lamu ahadun babu wani dai da ya sani la ya'lamu ahadun babu wani dai da ya san qadarallahi ta'ala kaddara ko hukuncin abin da Allah ya kaddara abin da Allah ya ajiye illa ba'da wuku'i maqdurihi ce ne bayan abin da aka kaddara ya tabbata an gane ko Allah ya rubuta muna kamar misali kamar yadda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace muna inna Allah kataba maqadir al khalaiq bi 50 alf sanatin qabla khalqi as samawati wal ard Allah ya rubuta kaddarorin alitu gabanin alitu Allah ya rubuta kaddarorin wannan kaddarorin nan Allah ya rubuta wannan kaddarorin da shekaru 50,000 years sannan Allah ya aliki sama da kasa Allah ya rubuta kaddaran baki daya shi yasa kaddaran da Allah ya rubuta muke rayuwar nan ba Allah ba ga taba kasanin me ne faru zuwa gaba she dai bayan ya faru amma Allah ya sani an gane ko shi yasa Zuhair ibn Abi Sulma yana cewa wa a'lamu ma fil yawmi wal amsi qablahu walakinni an ilmi ma fi ghadin ani yace abin da ya faru jiya da abin da ya faru yau na sani amma abin da zai faru gobe a ba sani ba wanda ya rayuwa ma a jahiliya kenan tun gabanin zuwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake wanga magana ce sa bayin Allah idan mutun yana kafa hujja gurin sabo kan cewa sabon da yake yin nan Allah ne ya kaddara mai shi sai yake sabo wannan ba hujja bane baya da hujja akai an mu gane ko na malami ne dalili haka ka Allah mana ke sarki yake ba mu yake ba mu labari a cikin alqur'ani Allah ya ce wa ma tadri nafsun babu wata rai da ta san ma za taksibu gada abin da za ta aikata gobe an mu gane ko babu wata rai da ta san wannan an mu gane ko babu wata rai da ta san abin da zai faru da ita gobe ba ta sani ba ko wata rai tana tafiya ne kan halin da take ciki shi yasa bayan Allah wanda yake kafa hujja yake cewa sabo da yake yi Allah ne ya kaddara mai wannan sabo wannan ba hujja bane baya da hujja kan haka an gane ko shi yasa yanzu malam sai aje wanga magana ya ringa kafa mana dalili wannan yayi sabo sai ce Allah ne ya kaddara mai wannan sabo baya da dalili
wannan mummunan zato ne zuwa ga Allah muke sarki to yanzu malam sai aje wanga magana kan scale ya ja mana hujjoji kan cewa abinda muke yi na sabon Allah mu ne muka zaban makam wannan sabon amma ba Allah ne zaban mu nan an mu gane ko to yanzu ne malam sai ka mana hujjoji haka haka na amsa nan malam sai ce me malam ce to ta yaya zai me ta ya mutun zai kafa hujja akan abin da yake bi hujjatin ta ya mutun zai kafa hujja da wata hujja wannan hujjan nan la ya'lamu al-muhtajju biha shi mai kafa hujjan nan ma bai san abin da yake kafa hujja da shi ba misali ai sata mu ba abu ne sheje sata bayan yayi sata sai muka ce malam me yasa kai sata sai ce satan nan Allah ne ya kaddara min zai sata sai mu tambaye shi gabanin kai satan ka san ka je kai sata gabanin kai sata ka san ka je kai sata in ya ce mu ne eh sai mu ce to satan nan a addinin ka kana musulmi haramun ne ko halal sai ya ce haramun ne to ka san haramun ne sai ka je kai alhali ka san Allah ya haramta lokacin kaga bai da hujja ko domin me yasa ya san hukuncin abin da zai amun gane ko to ya haka ka san ko ma bayan abin da zaka ce kai sai ka je ka fara ciki kana kafa hujja kan abin da baka san ya hujjar sheke ba kuma sai ka danganta shi zuwa ga Allah wannan mummunan kuskure ne amun gane ko shi zama ne ce la ya'lamu al-muhtajju biha wanda ke kafa hujja da shi bai san shi ba wannan lokaci malam lokacin da zai je yayi lokacin da zai je kai aikata wannan laifi la ya'lamu a'ina iqdamihi lokacin da ya tafi zuwa ga wannan laifi ala ma atazara biha an aka abin da yake bada uzuri da shi misali ya je yayi sata sai muka ce me yasa kai sata sai ce a ai Allah ke kaddara komai satan gane na je ne ba kowa ya sa ba Allah ne ya kaddara to gabanin ka je kai satan ka san ka tambi kanka Allah ya kaddara na ka je kai satan ko baka tambi kanka ba in ka tambi kanka wannan sai ka ce to yanzu ai Allah ya ce kuma wanda ya sata a yanka hannu shi ko ya ga kama shi sai ka je kai satan shi ga kama ka ka yanka hannunka yanzu shin ya dace ka ce Allah ya kaddara ma abin da ya ja maka bala'i a wannan ai mummunan tunani ga Allah kenan lokacin da mai shede yana zabe shine ya zaban makarsa wannan sabon Allah bai ya danganta ma Allah mu dauki sarki amu gane ko sadar da kuma malam sai malam yace dukkan wanda ke cewa abin da nake aikatawa na laifi Allah ne ya kaddara wannan aikin sai malam yace muna Allah da kansa ya kore wanga magana a cikin alqur'ani Allah da kansa ya kore wanga magana a cikin alqur'ani wannan magana ba ta da hujja wannan magana ba ta da dalili a alqur'ani wanda ya wanga magana bai da dalilin da zai tabbata a kai ya zama mai dalili akan wannan abbakiriya sai sama da yace waqad abdallahu ta'ala Allah madaukakin sarki ya kore wannan abu hadhihi alhujja wanga hujja misal me sabo sai ce sabon da nake yin ga ba kowa ya sani wanga sabo ba Allah ne ya kaddara sai sa hukun ga nayi sabon Allah ne ya kaddara nayi sabo kaga wannan magana ma hankali bai kama ku ya Allah zai kaddara ma bawa sabo ya kaddara ma wani bawa kuma biyayya kenan wanda ya fada cikin haramu shi ya jawo makasa wanda ya fada cikin aikin alheri shi ya wana shi ya jawo makasa to yanzu Allah zai kawo mana labarin wasu mutane na da na sani da suka yi ranar tashi alqiyama Allah zai kawo mana irin bayanin da suka yi makansu da sa kansu cikin wahala da suka yi ranar tashi alqiyama Allah zai muna wannan bayani me Allah ya ce malam نعم ولا حرمنا من شيء كفري رانا تاشي القيام بايا انكم حسابي
ya riga ya san makomansa shi da wuta ne yanzu za shi wuta ba abin ne ya kashi zuwa ga wutar sai dai shirkan shi sai Allah yake ba mu labari ga wani baba tun da zasu sayaqulu sufaha sayaqulu alladhina ashraku afwan wanda suka yi shirka mushrikai ranar tashi alkiyama zasu ce law sha Allahu ma ashrakna in ba don Allah ne ya so muka yi shirka ba da ba mu yi shirka sai su ce shirkan da suka yi nan Allah ne ya so suka yi wannan shirka Allah ne ya kaddara shi sai suka zama mushrikai su Abu Ja'al su Abu Lahab su Al-Walid da su Utba za su tashi ranar tashi alkiyama sai sai insha Allah ke ba mu labari yace sai yaqulu alladhina ashraku wanda suka yi shirka mushrikai da su ce law sha Allahu ma ashrakna inda Allah bai so bane da ba mu shirka ba wala abauna babannin mu da suka yi shirka kuma shirkan da suka yi nan Allah ne ya so suka yi wannan shirka kaga wannan mummunan magana ne ko ya da danganta yin shirka tara Allah da wani Allah ke sa mutum yayi shirka a'udhu billahi sai suka ce kaga ya kai Muhammadu shirkan da muke yi ba kowa ya samu yin shirka ba Allah ne ya kaddara shi sa muke shirka Allah ya kaddara shi sa muka zama mushrikai Allah ya kaddara shi sa muke wanga shirka da mu da babannin mu duka Allah ne ya kaddara shi sa muke shirka am gani ko sadar kuma malam sannan kuma wala haramna min shay babu wani abin da muka ajiye makan mu ya zama haram kaman mutanen makka gabanin zuwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da lokacin zuwa manzo Allah akwai ababen da suka haramta makansu amu gane ko akwai ababen da suka haramta makansu wayannan ababen nan a cikin addinin musulunci halal ne amu gane ko su suka zauna da kansu suka ce a abu kaza haramun ne wannan haramun ne wannan haramun ne da addinin yazo bisa ga dalilin alqur'ani da hadisi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wayanna ababin ba haramun ba shi kuma suka haramta maka su da manzo Allah ya ce musu a ababin da ka haramta maka kunna halal ne a addini ya dace Allah ya halalta shi suka ce manzo Allah ai kaga abin da muka haramta maka mu Allah ne ya kaddara shi sa muka haramta maka mu a kafiri ko shirka suka ce ai kaga muna shirka Allah ne ya kaddara suka haramta maka suka ce ai kaga abin da muka haramta maka mu Allah ne ya kaddara yanzu kuma ni mutane ne saurara kuma mala sai Allah ya ce kaga abin da suke fari wanga magagaru da suka yi nan suna bautar Lata da Uzza da aka musu nasiha aka ce su bari sai suka ce a Allah ne ya kaddara shi sa muke yi da suka haramta maka su abinda Allah ya halalta suka ce a Allah ne ya kaddara shi sa muke yi sai Allah ya ce to kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaga abinda suka yi nan kadhalika kazzaba allazina min qablihim iyaye su takannin su wayanda suka gabace su haka suka karyatar da manzannin da muka aiko su zo su yi musu wazi da haka zo aka ce musu babu wutan turu sai suka ce Allah ne ya kaddara kasu haramta ma kasu abin da Allah ya halatta suka ce Allah ne ya kaddara sallace kaga irin karyen da kafiran makka suka yi mushrikan makka nan aka al'umman da suka gabace su irin karyen da suka yi kene kazalika kazzaba alladhina min qablihim suka saura kan karyatarwa har wani lokaci al lokacin da azabun ya sauko eh su karyatar da annabawa al lokacin da azaba ya sauko shi ne Allah ya ce sai Allah ya ce to ku jina ya kai mai sabon Allah ka ce Allah ne ya kaddara ya kai mai shirka kake shirka ka ce Allah ne ya kaddara ya kai wanda kake taka doka Allah ka yaka ma Allah ka ce Allah ne ya kaddara kul ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka fadi makafiran makka shirkan da suke yi suka ce law sha Allahu ma ashrakna inda ba don Allah ya so bada ba mu shirka ba ya kai manzo Allah ka ce musu hal indakum min ilmin shi kuna da wata ilimi kuna da wata hujja kuna da wata dalili fatukhrijuhu lana
كبام ونن دليل نن دكي نونا وا ليه في انك جاي كاين نا الله ني يكدر امو غاني كو كاجي كاين ساتا اغا كامو كاجي تي واني كدا يا كساتا شيكا تي الله ني يكدر شيكو تي مي توبا مو دليل نك نونا وا ساتا نكاي نا الله ني يكدر امو غاني كو الله تي كل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا امو غاني كو shin kuna da wani dalili kuna da wani hujja wannan hujjan nan ku ba mu wannan hujjan nan da ke nuna gaskiya ne abin da kuka ce kuka yin nan Allah ne ya kaddara she mai malai ce Allah ya ce in tattabi'una illa dhann ba abin da kuke bi shede zato zato na karya tunani amma gani ko ya ce yayi lafi abin da sai dawo sai dawo ya tuba sai ce a ai laifin nan da nayi ma Allah ya kaddara a wannan kuskure ne mummunan zato ne zuwa ga Allah madauki sarki an ce menene dalili ga nake nuna laifin da kai na Allah ne ya kaddara ba dalili sai Allah ce to kaji nan in tattabi'una illa dhann ba abin da kuke bi kuke sai kai shede zato zato na karya sai Allah ce wani abu shallace wa in antum illa takhrusun lalle ku kun gani ba abin daukayya sai dai karyata annabawan ku da yawayawan jayayya abin daukayya kenan eh in ka samu mai yawayawan gaddama wanda bai so a mai wazi alhali kuma gashi yana laifi bayan gafari mai abin da yana laifi ya sai ke faman ya shiga da kai wani wuri ya ce a ai ma gashi kaza ai kaza ai kaza a ce sai yana daga cikin hujjus dan ce wani kaza me yasa kai laifi sai ce ai laifin ga inda Allah bai kaddara bane da bai ba wannan mummunan magana ne Allah kiyaye an mutun yayi laifi yana roka Allah ne ya yafe an dan ko yayi da na sani yace Allah ka yafe mi amma in ya sa ma kai kamar abin ne ke yin ga Allah ne ya kaddara shi sa bari ya ci gaba da yayi wallahi yana zana ma kasa babban khasara Allah kiyaye wannan dalili na farko kenan shi yasa kafiran makka mushrikai suna kafa dalili kan cewa abin da suke yi na shirka ai ba su suka jawo ma kansu ba wa inna ma Allah ne ya kaddara yasa suke wannan sabo shi Allah ya ce to a tambaye su ku kawo dalili dalili da ke nuna wa kamar abin da kuke yi na shirka na Allah ne ya kaddara ku shi Allah ya ce to mu kokwa ayana law anna allaha hadani lakuntu minal muttaqin aw taqula hina tara al azaba law anna li karatan fa akuna minal muhsinin bala qad ja'atka ayati fakazzabta biha wastakbarta wa kunta minal kafirin wa yawma al qiyamati tara alladhina kadhabu huwa yawma al qiyamati ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة أليس في جهنم مثوى للمتكبرين وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون الله نبام لباري أتكى القرآن الله تشيري با ياكوما سبيئيا ياكوما مميني ياكو وين لو كجسونا الله اتبعوا احسن ما انزل اليك اتبعوا احسن ما انزل اليكم ابينا ga saukan muku na alqur'ani Allah ya ce ku bishi ku ji abin nan qur'ani ke fari muku ku yi ba qur'ani biyayya wannan qur'ani nan min rabbikum daga wurin ubangiji ku aka saukar da shi min qabli an yatiyakum alazab gabanin azaba ya sauko she maluma suka ce azaba ya sauko nan ana nufi da shi gabanin tashi alkiyama ta sauko muku kwasam min qabli an yatiyakum alazaba min qabli an yatiyakum alazabu baghtatan kar tashi alkiyama ta zo muku gaba daya wa antum la tash'uruna ala alikum kusanna domin lokacin da tashi kiyaman za ta tsaya ko azaban Allah za ta sauko ga abin da wasu ku da su fadi an taqula kar me sabo Allah lokacin da sabon yazo li an taqula saboda kar ka ce ya asrata
ya kaitona ya dana sanina ala ma farattu fi jambillah akan lokaci da na bata lokaci da na kashe kan sabon Allah wa in kuntu lamina sakhirin alali yau da azaban nan ta sauko ina cikin khasararru ko ga na farko da na sani da mutun zai fara yiki da azaba ya sauko she mutun yace kai kaitona da na sani nadama inda na sani da ban bata lokaci na kan sabon Allah ba me yasa sabon Allah nan ya bar na kasance cikin khasararru wanda suka yi khasara mallai Allah ke ce mana fa ga abin da wasu zasu faɗi wasu kuma da su ce aw taqula wata ran da ta ce law anna Allah hadani inda Allah ya shiryar da ni kenan yana gabace wanda yayi na wane ne batar da shi Allah ka kuskure ko sai ce inda Allah ya shiryar da ni ne she yasa in kana sabo Allah she aka zo aka yi mana siya karka ce a in Allah yana son shirya ya shiryar da ni in Allah bai son shirya kuma bai shirya da ni ba ruwan ku da ni a wallahi in ka fadi aka sai Allah ya ja kunni ka eh kenan abin da kake yi na laifin ne kana yi mai kenan da gangan aw taqula ko wata ran za ta ce law anna Allah hadani inda Allah ya shirya da ni ne la kuntu min al muttaqin ya na kasance daga cikin masu tsoron Allah kenan samun kashi cikin azaban da yayin nan ba wanda ya saka cikin azaban ba wanda ya ana shi samun shiriya sai rewa sai dai Allah to mutum yace Allah ne bai shiryar da ni ba kuskure an gani ko Allah ya ajiye mu ne anya guda biyu ne inna hadaynahu as-sabila imma shakiran wa imma kafura Allah ya ajiye mu ne anya guda biyu ga sunan kwance wanda ka zaban maka ga shine abin da zaka tabbata kai amma gane wa ko she yasa ko wata ran da ta ce aw taqula ina tara al-azaba law anna li karratan fa akuna min al-muhsinin wata ran za ta ga azaba da ta ga azaba ce ce law anna li karratan law anna li raj'atan da azaba ni iko koma duniya da na koma duniya fa akuna min al-muhsinin da na kasance daga cikin mutanen kirki kaga ba lokaci ko ka riga ka bata lokaci ke sa bayan Allah idan mutum na sabo Allah bai da anya ya ce hujjarsa shine Allah ne ya dibiya shi kan sabo Allah ko Allah ne ya kaddara shi kan sabo Allah wannan kuskure an mu gari ko in mutum yana sabo Allah shi ya zaban mu kanshi don dukkan musulmi an riga an yi mai bayani ga alam ga wani ga haram muzo Allah ya ce innal halala bayyin wa innal harama bayyin an mu gane ko halal ga ta bayyinin ne haram ga ta wani bayyinin ne in ka je ka aikata halal ka ta ka kubuta ka je ka fadi kan haram ka fada cikin khasara Allah kiyaye ki sabai Allah mutum ya kafa hujja ya ce a ai abin da nake yi na sabon ga Allah ne ya kaddara wannan kuskure wannan ba hujja ba nan ce menene dalilin mu kaka she mu ce Allah ya fadi a cikin alqur'ani a mushrikai da manzo Allah ya ce musu ba shirka she suka ce inda Allah bai sa mu shirka bare da ba mu shirka ba sai Allah ya ce manzo Allah suka fadi maka haka ka ce musu to su bani hujja ku bani dalili me ke nuna wa kaman abinda kuke yi na shirkan nan Allah ne ya sa me ke nuna wa shi Allah ya ce manzo Allah idan ka tambaye su ko ba su da hujja ba su da abin da su fadi an gane ko shi sa Allah sa mu gane sannan malam dalili nabi wannan wa aqulu li ta'awsi al-muhtaji bil qadar wa naqulu lil 'asi yana daga cikin dalilin mu nabi da muke fari ma wanda ke sabo Allah yana kafa hujja kaman sabon da yake yin na Allah ne ya kaddara yana daga cikin dalilin mu da ke nuna kaman sabon da yake yin shi ya jawo maka kansa kai ya danganta shi zuwa kaddara Allah shi ne wannan bi kana lokacin da ne je sabo
shemu tambayeshi limaza ko lokacin da yayi sabo mutun ne misali yaje ya shagiya da yazo shemu kace a wani kaza me yasa ka shagiya cece ai giyan da nace na Allah ya riga ya kaddara na sai sa na sha shemu ce mai to ai kace Allah ya kaddara yace mun eh shemu ce to lokacin da zaka je ka shagiyan ne me yasa baka bar shan giyan nan kaje kai aiki kirki kace Allah ne ya kaddara ma kai aiki kirki mu shega ne kai sabo لماذا لم تقدم على الطاعه متى بقى دي كاي بيايا كاي كاي بيايا الله كاي كاي ايكي كيركي على الطاعه مقدرا شكا تي كما شكا قدرتا كوكا قدرتا كتي الله ني يقدر ما ان الله تعالى قد كتب لك كاي كاي صابو ده كذا مكا تي واني كذا ميسا كاي صابو سيكا تي ai sabon ma Allah ya riga ya kaddara she yasa nace nayi she ne ce ce mu ce mai to me yasa lokacin da zaka je kai sabon ai ka so sabon ne ko me yasa baka juya shi ya zama aikin kirki kai shi ka kare ka ce muna Allah ne ya kaddara kai aikin kirki ba she bayan da kai sabon she ko ka ce muna ai Allah ne ya kaddara na yi sabo sai sai ne wannan ba hujja ba ai mu gane ko she yasa Allah kiyaye baki da sanar da mala domin wannan aikin kirki sai muka ce mai wani kaza misali ya ba da sadaka me yasa ka ba da sadaka sai ce muna Allah ne ya kaddara na ba da sadaka babu damuwa sai wani je shagiya sai muka ce ah me yasa ka shagiya sai ce Allah ne ya kaddara ya shagiya sai mu ce ai alheri da shi an fi so ko amma mu bu ba so sai mu ce mai tabawa Allah me yasa baka je ka aikata aikin kirki badalan kai aikin mugu a tambaye ka ce Allah ne ya kaddara ba shi ne je kai aikin kirki mu tambaye ka ce ka ce Allah ne ya kaddara me yasa domin la farqa bainaha wa bainal masiyati fil janibil maqdur sakanin aikin alheri da mugu aiki lokacin da mutum bai ce yayi ba babu bambanci sakanin su kenan su duka suna aje misali ga sata ga rashin sata ga sata she barawa ya tashi jeje ya sata ya san satan nan mugu abu ne she sa ya kamata ya bari sannan ya san satan nan mugu abu ne sai ya ce yayi yanzu ga hani ga horo bari yi lokaci da dashi yayi masayin su dai kuna fahimta ko masayin su ne misali bari in sake wannan lokacin sallah ne aka yi kiran sallah ka san zai sallah sai ka saura zaune an ce hayya ala sala ta so zo kai sallah sai ka saura zaune baka tashi ka je kai sallah lokacin da aka ce hayya ala salati na zabi biyu kake da shi zo kai sallah ko kar kai sai ka zauna kake yi har aka yi sallah aka kare lokacin sallah ya wuce sai muka ga muka sai ce wani kaza me yasa baka yi sallah sai kace a Allah ne ya kaddara sallan gaban shi sai sa bai yi ba sai mu ce a lokacin da ake kiran sallan kana da zabi guda biyu zo kai sallah da kuma kai wani karka zo sai ka zabi baka ka baka yin sallan sai ka saura zama kenan rashin yin sallan da baka yin baka ka zaban maka ka ba Allah ne ya zaban maka amugani ko she yasa yasa male ce fa inna la farqa bainaha wa bainal masiya babu bambanci tsakanin aikin kirki da mugun aiki wani lokaci fil jari bil maqduri alai ko fil jani bil maqduri qabla suduri al fi'l mink gabani ka tashi ka je kai aikin nan babu bambanci tsakanin aikin kirki da mugun aiki ka je kai sata daga te cikin kasuwa ka je ka samu ka misali ka je layin albasa a baka albasa ka haza tun da safi a dare dare a baka kuri ka zo gida daga boye kana neman annu ka tura annu ka cikin algifu wani ka cire kuri shi wannan aiki ne ko yanzu misali wannan ya je haza albasa ya samu kuri ya samu kuri ko bai samu kuri ba ya samu wanda ya je satan ya samu kuri su duka kuri suka samu amma wahalan wannan wa haram lokacin da zaka fita ka je ka nemi guda biyu
ga halal ga haram she ka zaban maka gabar ka je ka nemi haram zaban maka lokacin da kai ka nemi haram gabanin kai zabe da halal da haram duka suna kwance kan idonka she kai bisa ga ganin dama ka she ka zabi maka haram am gariko shi sa Allah kiyaye baki da shi sa wannan shine dalilin mu nabi sanan me mala yace mala نعم نعم ولنا النبي محمد صلى الله عليه وسلم شيل صحابينا زوني شيما زال الله يجي الله يا رجا يا تبت ديان الجنة الله يا رجا يا تبت ديان تا يان الجنة الله يا رجا يا زابيس يوم متى الله يا رجا يا زابيس da manzo Allah ya gaba bayani she sahabbai suka ce mai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya rasulullah ya kai manzo Allah afala nattakilu wa nad'u al-amal afala nattakilu wa nad'u al-amal manzo Allah yanzu ka ce an riga an sa yan aljanna aljanna an riga an sa yan wuta yan wuta ya kai manzo Allah shi da ya kamata kowa ya yi zaman shi mu duka mu bar aiki aiki ana mu duka mu bar ibada mai sallah ya bar sallah mai azumi ya bar azumi mai salar da zumunci ya bari mai sadaka ya bari wanda zai yi laifi ya yi laifi wannan an riga an mai da shi dan aljanna yanzu misali tun gabanin ka zo duniya ce an riga an rubuta kai dan aljanna ne Allah ya riga ya zartar da hukunci yanzu ni da aljanna ne kuma sai na kuma yi sallah ni da aljanna kuma sai na kuma yi azumi ni kuma da aljanna sai na kuma ba da sadaka an riga an kaddara an ce ni da aljanna ne kawai na zo duniya sai ta kwana ina ci abinci ina yawo yawo har ranar da zan mutu mutun te aljanna yanzu don Allah ku yi tunanin magana ga da kyau an riga an rubuta da aljanna sahabbai da manzo Allah ya ce Allah ya riga ya tabbatar da yan aljanna Allah ya riga ya tabbatar da yan wuta ki sabu suka ce manzo Allah in dai aka haka ne shi ne kowa ya zaman shi abar jihadi abar sallah abar azumi abar faman dawa abar fama da su abar fama su da Abu Jahl ko dan aljanna ya yi zaman shi kawai har ya mutu ya tai aljanna dan wuta ya yi zaman shi kawai ya yi mutu ya tai wuta yanzu misali aka sake magana haka sa ga tana kama hankali ai mun gane ko ki zabe suka ce to mun zo Allah in dai aka haka ne shi dai bar kowa ya zama shi ko ai in dai aka ne ya kamata a fara haka ko yanzu kamar yadda muka yi karatu wancan sati an riga an zabi ya aljanna an riga an zabi ya uwan wuta me yasa ka yi ko muna da manzanni da aljanna din da an ce shi da aljanna ne ya tabbata kan anya aljanna kenan har ranar da zai mutu dan wuta din da riga an zantar da wuta ne zai tabbata kan aikin yan wuta har ya mutu to bisa ka aika da manzanni to wannan magana da manzo Allah yayi gaban sahabbai ce sahabbai suka ce manzo Allah shi dai bar mu duka mu bar ibada kowa ya zama shi sai manzo Allah ya ce Allah sai manzo Allah ya ce a'a la la ba ku fahimce ni ba a'a ba haka ba imanu kowa ya aiki kowa ya aiki mai ibada ya ci gaba da ibadar shi mai sabo Allah ya ci gaba da sabo Allah shi bai sa malam fa kullu muyassaru lima khuliqa la dukkan wanda aka halice shi yazo duniya yazo duniya yi rayuwa abinda aka riga aka gaddar aka kaddara mai an sawwaka mai wannan abin da aka kaddara mai ne yayi an mu gare ko ma'anar maganar shine
wanda aka riga aka sashi aljanna yayi ta aikin mutane aljanna Allah ya yassara mai aiki yayi wanda aka riga aka tabbata aka zantar mai shi dan wuta ne ya ringa yassare ma kansa aikin dan wuta ayyuka ne kuna fahimta na ko misali kai yanzu haka kana ga yanzu haka ba rayuwa mai dadi kamar ka fahimci la ilaha illallah ko ka fahimci muhammadur rasulullah ko sallallahu alaihi wasallam kana sallah kana azumi kana sallan dare kai musulmi ne ka fahimci musulunci wallahi dukkan musulmi da ya fahimci wannan yana ga babu babban arziki a cikin rayuwa kamar wanga abu wannan shine Allah ya sauwa kama al'amarinki amma arne kafiri in ya zauna ya kalle gashi ce kai dubu fa kullun so biyar yayi sallah yayi azumi wata guda cikin ramadan bai cin naman farko dai ne naman farko ga mai ga taushi ga dadi yaji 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 kaza dubu bici ga giya in ka bugu kana zuwa kana haka baka jin bari kamar ka ce baka hanya kaga shi shi ta mamaki kana kuma kai Allah wai yana jin dadin duniya kuwa ko baka bane fa kullu muyassarun lima khuliqa la dukkan muso yadda aka ajiye shi zai yi rayuwar abinda aka ajiye shi kanna abinda za ya sare mai kenan ko baka bane eh Allah ya baka zuciyar da in ka ji waka ce kaga alaman kamar zuciyar kai fashi hankalin kai tashi in ana buga waka ma ko kusa da gidanku ne ya kamata ka bar unguwa ka tafi wuri nisa amma wani in ya tashi tun da safe a dare bai ji shata wale ba sai ya gaba da farasta mu eh sai daga kamar ranin fi da lafiya eh ni na taba ganin wata da aka ce me sai ke jin waka tace gaskiya in ba ta ji ba ba ta ji kamar tana da rai eh to amma kai yanzu aka misali bar kana so ne daki a kunna wani qur'ani misali a kunna wani abin ga malo kace kana so ne kana ji eh kana ji kana ga qur'ani na iya shige ka ba wazi ka ji ba ka ga ya shige ka kai kare kana cikin daki kai kabbara ko ba ka zauna ko ba ka bane fa kullu muyassarun lima khuliqana am gane ko yasa kaga abin da aka dibiya ga kenan kaga abin yana dacewa da kai kana tafiya wani ya gaga shi na kaman ka kuntata kaman ka duba kaga kana kaman ba rayuwa mai dadi kaman wanda kake ciki shi kuma kai kuma ka duba shi kana kaman ya masu shi kare ya ci farako shi kare ya sha giya shi kare ya yi zina shi kare ya yi zamba shi kare ya je my bed shi kare ya buga lato shi kare ya yi cece shi kare ya yi komi kai kuma ka kalle shi kana kaman kai wani rayuwa ke ga ko ba ka bane in ka tuna idan garin Allah ya waye ka tashi asuba kai alwallah ka fita ka je masallaci kai sallah in ka fito masallaci kana zuwa gida kana ji kamar ka samu lafiya azafar ya kai kai alwallah ga shiga masallaci kai sallah haka na asar haka magruba haka isha zaka dinga ji cikin rayuwa sai kana kaman kai ka bada yin duniya ba wanda Allah ya mai alheri kamar ka am gane ko amma kaga mai sabo sai ka bai yana jin dadi kuruba ranan badar ranan gaswatu badar su abu jahal da abu jahal garin Allah ya waye sai ya ce makafirai yan wayensa kafirai mushrikai na qurayshawa yace musu kun ga wanga rana za mu shagiya mu bugu mata su yi rawa mu yi rawa mu shagiya mu bugu mu kama Muhammadu da sahabban su mu kashe shi kaga shi inda dadi yake ko an gani ko wannan ranan sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da manzo Allah suna sai suna kallon sama suna roka Allah Allah ya taimaka musu yanzu ka duba wannan halin da yake cikin da kamar hali mai dadi ne wannan kuma halin da take halin da su manzo Allah suke ci suna kuma ba wani halin da yake shi kuma gaskiya ne ci sabawa Allah fa kullu muyassarun lima khuliqa la kowani mutum duka in da aljanna ne an yassare mai an yanta fiye aljanna in da wuta ne an yassare mai an yanta fiye wuta eh ka gan shi ya sha giya ka gan shi ya fito ga shi da mutum yana sai misali ka duba arnan nan ga shi da yana da kudi ya mallaki duniya ga lafiya ga komi in ya kalle ka yana kaman duniya ga suke da duniya
ko baka bane amma kai in ka kalle shi in ka ga mai la ilaha illa allah muhammadur rasulullah she kana ga da kudin shi da lafiyar shi da abin da mallakin duka yana rabon tausayi ko baka bane eh gabin gate she sa an kai musulmi ne she ka zauna ka kalli irin wayannan arna she ce oh allah yanzu allah mu da muke ma sallah kenan da ba an bar mu ko kafa kaza ma da kyar mutum ya sai ci amma wasu bilkiyaci manyan mushrika ga wasu da kudi in ka kalli kanka ka auna kanka da wannan abu gaskiya baka san baka fahimci menene niman Allah akan ka babu babban nima a duniya kamar ka san la ilaha illa allah muhammadur rasulullah bash ci sabai Allah wannan shine sunna na annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ci sa ko wanda daga cikin mu Allah ya yassare mai abin da yake tabbata kai ci sa abin da ka tabbata kan nan shine abin da zaka yi rayuwa kai ci sa Allah ka sa mu tabbata kan dini Allah ka daidaita da mu Allah ka sa mu tabbata kan abin da mai abin da yake da kyau abin da zai rike ta mu ya fada ya sa mu fada cikin su abokka Allah ka ka shiga tsakaninmu da wannan abu abin da dai bar mu zama masu maka biyayya mu zama masu bautan ga Allah ka ba mu karfi sa ki sa al'umma annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam dukkan wanda ke kafa dalili yace a ai sabon da nake yin ga Allah ne ya kaddara sai nake sabo ba mu Allah baka da hujja an gane ko abin da ka tabbata kan nan kai ka dibe kanka kai ka nemi tuba ka nemi gafara daga wurin Allah madaukakin sarki Allah madaukakin sarki zai yafe ma ya kiyaye rayuwanka ya kiyaye rayuwan baki da ki sa bayan Allah wannan shine abin da ya tabbata baki da mallam ko ka karanta mana dalili na karshe yace me yana daga cikin dalilin da muke ba wanda ke kafa dalili yace ai abin da nake yi na sabon ga Allah ne ya dibiya ni kai ga dalilin da ke kore wannan hujja shine wannan mallam malace law kunta turidu safara bi makkata ko kuwa li makkata da kana son misali yanzu haka kana zan she kana son kai tafiya ga tay makka aha she kasance anya zuwa makka nan tana da anya guda biyu akwai anya biyu in ka bi wannan anya ko wanda ya daga cikin su idan ka bi ka tay makka aha she wani yazo ya baka labari wani mutum mai gaskiya kai da shi she zai ce maka ai anya guda biyun nan anya guda ciki guda biyun nan anya guda anyan ne yana da ban soro akwai tashi hankali wanda anyan in ka bi masala na ka anyan in ka bi wannan anyan nan akwai jarabta akwai mutuwa misali zaka sawaba Allah kiyaye sai ka ce inda ka sawaba kai ka bi nan sawaba jan shi ka ce kai ka je post office ka je ka rekilo re ka je sawaba sai ka ce muka amma misali in ka bi post office akwai barayi wuri da suna tare mutane suna kashe mutane wannan ke fari mana ba kai da shi a malam mu te sai nabi kuma ya ce maka kaga anya guda anya nabi nan aminun sahal anya ne ta aminta tana da sauki ka ce lafiya aha kare kai yanzu ka misali kamar in tambaye ku anya guda bin fa sai ka ce anya na farko akwai tashi hankali ana mutuwa wuri ka mutu ka akwai barayi akwai kaza akwai kaza amma anya da lafiya lau ka ce lafiya ka kai lafiya komai lafiya she muka tambaye ka fa innaka she muka tambaye ka sakari anya guda bin nan wanne zaka bi wani zaka bi ka bi ayyan da yake da aminci ko ce ma na ce fa innaka sataslukus thani ka bi anya nabi na ayyan da ke da aminci me ya sa mala dai ayyan farko ayyan nan da yake ana mutuwa ayyan nan da yake ana wahala ayyan nan da yake ana gajiya sai ka ce kai wannan ayyan da ka bi kuna fahimta na sai ka ce kai wannan ayyan da ka bi kaya da ka fari wannan eh misali na kawo drink guda biyu cikin cup she na ajiye guda ajiye bin duka amma guda sai na zuba dini ciki she na ce cire guda ka sha
amma gabanin ka cire sai da ce ma wannan don Simon ne amma zallan don Simon ne ba komai ciki wannan don Simon ne amma an zuba digiti ciki sai da ce shire guda don Allah akwai wanda ne zai cire wannan digiti ke ciki eh sai wani ya cire wannan digiti ke ciki sai ya sha nace me yasa ka cire wannan sai ya ce Allah ne ya kaddara wannan ya zama siyako ya Allah zai kaddara maka mutuwa kuga ba su da dalili ko sai malai ce kamar anya ne na zuwa makka sai ka ce maka anya guda biyu ne wannan anyan ta aminta lafiya lau ka kai lafiya wannan anyan akwai tashi hankali akwai damuwa za ka iya rasa ranka sai ka ce ma to anya guda biyu wanne za ka bi sai ka ce na bi anyan na ake mutuwa sai ka bi ka mutu wai kashi kanshi in sai ka tashi kiyama sai ka ce ah to me sai ka bi anyan ga alhalin ka san anyan ga mutuwa na wani sai ka ce Allah ya kai ka kaddara na bi she me she ce ma Allah Allah ai kai ka kaddara na bi kana da hujja kun gane ko she za kaman haramu ne kaman zina ne ko kaman shan giya ne me shan giya za shi ya sha ai ya san haramu ne ko duk da haramu ne ke ne wani ya bari she ce a na je sha she je sha sha ka tsauna mai laifi ranar tashi alkiyama sha ka ce mai me za ka sha giya sai Allah kai ne ka kaddara na sha giya a yanzu kai gabanin ka sha giya nan baka san giyan nan haramun bane sai ka je ka sha an fahimci ko sannan mai malai ce sai ka ce a ai abin da nayi na haramun da Allah ne ya kaddara a kariya ne kun gane ko eh ka hau bisa mu duka mun bi steps in ga muka hau bisa class da aka gama da muka gama abin da zamu sako sai ka ce a ni na so sauri zan tumo ni she ka tumo ka ba kai kakkare muka ce lafiya ka ce Allah ne ya kaddara kun ya zama siya ko kai ka kaddara maka ka dun daga sauki she ba ka bi ba she ka tumo ka ba kai kare da muka ce a lafiya ce Allah ya kaddara ni na tumo ce sai na tumo a wannan mummunan zato ne zuwa ga Allah mu aqida mu ahli sunna ya saba da Allah an gane ko sai sa wanda ya je fada cikin sabo shine ya zabi makan sai sabo sai sai sabo annan malamu ce Allahu akbar sai malai ce ba illa zakai haka misali eh gashi mu hau sama za mu sauko sai ka ce ni ina so sauri zan tubo ne sai ka tubo don Allah sai muka ce kai ka aukace muna da gaskiya ko bamu da gaskiya sai malai ce walau fa'alta an ka aikata haka nan la'addaka an-nasu fi qismi al-majalin da mutane sun saka ka cikin wani ba aukace su ce gaskiya ba lafiya ba ba kaman eh mutun ne yau ya ce sata da muka kamo shi sai ya ce muna ai satan da nayi ga Allah ne ya kaddara sai muka ce to ba damuwa ce dare yawa sai shi guda guda sai ta yi sata muka ce lafiya sai ce Allah ne ya kaddara sai muka ce ke rana na uku sai ya yi sata sai muka ce lafiya me yasa kai sata sai ce Allah ne ya kaddara aga mun ce kai na kan ga ba kaddara Allah bane siyani an mu gane ko ba kaddara Allah bane wa ina ma menene siyani saboda sabo da gangan bai da kyau an mu gane ko idan ana sabo da gangan yana kawo jan kunni Allah shi yasa sabo da gangan bai dace an mu fahimci ko shi yasa Allah ke yi baki da wannan shine karatu mu a cikin wannan sati bawa Allah baka da anya ka ce zaka sabi Allah bayan ka sabi Allah sai ka ce sabon da kai da Allah ne ya kaddara wannan haramun ne bai ya saba ma addini sannan ya saba ma aqida mu ahli sunna wal jamaa Allah sa mu gane baki da mu shi a cikin mizani wanda yake muka fadi da kuskure Allah ya fi mana batina subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh